أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بركم يوم اليوم أولا شرينا متفسها البلوكتشين دوكما كريبتو كرنسي لا أيو كافم فار شرين مومنا كارميكو بوديا و يوم دا سكيمنا سبسكرايبين أتشكين شانلز نا واتساب دوكما يوتيوب دوكما تيليجرام da kuma Facebook. Mawdu'in mu ta yau shine menene blockchain technology. Wato idan muna so mu fahimci blockchain ya kamata mu san cewa kalmomi biyu ne suka haɗu, block da kuma chain. To, blockchain ita dai matattara ne na bayanai wanda ake yin recording nasu ko kuma ake ajiyan su a guri amintacce, wato ƙarƙashin security, yadda ba wanda zai iya canja duk wani bayani da aka yi recording nashi a cikin wannan system ɗin. Blockchain dai abu ne wanda kuma akan aiki da shi a wajaje da dama. Misali, zai yi a yi ajiyan bayanai na gona a cikin blockchain technology, bayanai na asibiti a cikin blockchain technology, bayanai hatta na zaɓe ma a cikin blockchain technology, sannan kuma bayanai na irin su cryptocurrency a cikin blockchain technology din. Idan muka lura da yanayin system na yanzu da yake aiki ko traditional system, kamar a banki ana ajiyan bayanai a wuri ɗaya ne. Misali, kowa idan ya tashi zuwa zai tafi wajen centralized ɗin nan ne. Irin wannan abubuwa da dama yana iya faruwa. Gila, misali wuta ya tashi ko kuma wani abu ya faru a cikin system ɗin. Idan ya faru, ma'anan shi bayanan nan duk gabaki ɗaya ta gare kenan, ko kuma za mu ce ba za a ƙara samun ta ba. Amma in dai ya kasance a cikin blockchain technology ne, da yake system ɗin distributed ne, da kuma decentralized ne, babu wanda yake controlling na system ɗin. Wato misali, in dai akwai bayani a nan, to bayanin zai zama sak a wurare irin wannan. Misali, idan bayanin wannan ya samu matsala ko computer shi ya samu matsala cikin internet, to akwai uku. Ukun nan za su yi controlling, za su zama copy da sauransu. Shi yasa aka ce distributed ledger technology. Abin da nake so a fahimta a nan wajen, idan muka lura da wani abu da ake kiran shi hash function, wato hash function shine kamar a ɗau bayanai wanda aka sani, kamar misali mu ce sunayen mutane ko kuma sunayen motoci ko kuma sunayen filaye, za a sa su a cikin system na computer ko a ce ma cikin system na hashing algorithm, ƙarƙashin ilimin lissafin ta computer, yana ƙarƙashin cryptography ne. To wannan sai ya cire wani bayanai wanda ba za a iya sani menene shi ba. To misali dai za mu garzaya zuwa wannan website ɗin nan domin mu fahimci me ake nufi da wannan. Idan muka lura a cikin website ɗin nan da zan buɗe, zan rubuta wani kalma ko kuma in ce kamar misali, zan rubuta kamar misali in ce blockchain. Blockchain cikin Hausa misali. To, za mu yi generating na wannan. Idan kun lura kun ga ya cire hashing. Wato, wannan abu ne wanda ba wanda zai iya gane. Amma idan aka zo nan ga asalin bayanin a nan yadda yake. To, shi ne amfanin shi blockchain ɗin, shi yasa aka ce ya ba da security, kuma ya ba da wato dama yadda mutane za su sa record nasu kuma ba za a iya fahimta ba. Ko da hackers masu sata bayanai idan sun zo, zan samu wannan ne, ba za su fahimci menene wannan ba. To, hakan nan idan ka rubuta koma menene, misali mu rubuta kamar Nigeria. Za mu kalla a nan wajen ya ba mu hash daban. To, shi yasa idan muka zo muka koma cikin wannan hash function, za mu gane cewa duk wani block yana da hash nashi. In dai muna da block 1, muna da block 2, to dole ya kasance akwai
hash nash. To idan muka lura, to menene block din? Block, a cikin block ana samun information ne da muka fada na data, kuma a cikin block muna samun hash. Hash shine abun da yanzu muka nuna a cikin nan website na MD5, wannan shine hash din. To sai kuma hash of previous block. To idan ya kasance muna da block 1, muna da block 2, to wannan block 2 din nan ba zai aiki ba sai ya samu hash na block 1 din kenan. To a yanzu misali mu ce anan akwai block 1, anan akwai block 2, anan akwai block 3 ko? To block din nan zai kasance yana da hash nashi. Idan aka zo block din nan ma zai kasance yana da hash nashi. Duk wannan sabida security ne, idan suka haɗu a guri ɗaya shine ya zama blockchain. Wannan hash din nan shi yake daure su gabaki ɗaya. Idan muka zo wannan website na Bitcoin na Blockchain Explorer, za mu kalla yaya Bitcoin yake cikin wajen transaction. Idan muka lura cikin wannan latest block din nan, za mu kalla information. Idan kun lura kun ga hash na block din nan, sannan kuma kun ga timestamp, sannan kuma akwai transaction guda 2,450. Wato duk wani block yana da adadin transaction. Wani block zaka samu transaction 4,000. Idan ana nufin number of transaction, kamar ni na tura wani Bitcoin 3, wancan ya tura wani Bitcoin 4, wancan ya siya wani shago ya biya Bitcoin, to shine transaction din. Duk zai kasance a cikin block guda ɗaya kenan. To idan muka lura hatta nan zai nuna gashi nan transaction na kusan Bitcoin 3,000 aka yi total a cikin block ɗaya kenan. Block reward wannan shine 6.25 minus da suka yi mining an biya su kenan. Sai kuma wannan fee reward din nan yana nufin kuɗi da aka biya wannan miner nan da ya yi transaction din nan gabaki ɗaya a cikin block din nan kenan. To ka kasance wannan information kamar yana cikin wannan block din ne kawai. Sai kuma aka hada da wannan shine ya zama blockchain. Kuma ba wai duk details na cryptocurrency kawai za a iya sawa a cikin block ba, ana iya sa details na abubuwa da dama. To anan zamu yi muzo mu yi magana akan mining. Idan ana mana magana akan mining, ana nufi yadda ake validating na transaction na cikin blockchain technology kenan. Wato misali kamar a Bitcoin yana aiki da wani algorithm da ake kira proof of work. Za a kawo computoci ne da dama, sannan a yi competition tsakanin miners, client din nan da suke cikin kan network, sabida su yi wannan computation su samu wani number. Idan sun samu wannan number nan, ana kiran shi nonce, sai su yi adding na block a cikin blockchain din kenan, sai su samu reward nasu. Reward dai kala-kala ne. Tun farko da aka yi Bitcoin, reward ya fara zuwa da 50 Bitcoin ne. Bayan an shekara 4 yazo ya zama rabin shi, wato Bitcoin 25. Hakan nan yazo ya zama Bitcoin 14, yanzu da wani abu, yanzu kuma Bitcoin yana nan 6. wani abu. To hakan nan reward har azo a yi mining na Bitcoin miliyon 21 da ake da shi a cikin circulation, yanzu guda miliyon 18 ne. A yanzu dai za mu san kuma ire-iren blockchain da muke da su. Blockchain mun faɗa kwanakin baya, akwai public blockchain sai kuma akwai private blockchain. Idan ana magana akan public blockchain, shine ire-iren na su Bitcoin. Kamar yanzu da muka shiga cikin Bitcoin Explorer, mun kalla yanayin hash, mun kalla yanayin block, yadda transaction yake kasancewa, kowa zai iya shaidawa kenan. Sai kuma akwai Hyperledger. Hyperledger shine irin blockchain da aka yi private. Wato kamar yanzu Inera an develop nashi a cikin Hyperledger blockchain ne. Kamfanaye za su iya su yi aiki da private blockchain irin su Hyperledger kenan. Akwai kuma irin Ethereum, su ne wanda ake rubuta smart contract, wato self-executing programming language. Ana nufin programming ne na computer da za a yi automatic, shi kadai zai biya bukatun mutane ba tare da an je irin misali wajaje ko kuma ana neman shaida. Kawai wannan code din nan shi kadai zai executing automatic. Kuma akwai wajaje da ake yin blockchain kamar haka. Kamar ɗazu a farkon bidiyon nan mun riga da mun yi magana akan cewa ana iya aishi a harkan gona, a harkoki da dama.
kamar idan kun lura a wannan hoto digital currency duk wannan wajaje ne da za a iya aiki da blockchain din wannan kuma bangaren record keeping kamar irin su healthcare asibiti bayanai na irin wani da yake bai da lafiya ko wani abuwa duk za a iya a sashi irin su filaye da sauransu security da kuma smart contract da muka yi magana a wannan dai shine zamu zo karshe a wannan video namu a yau muna fatan da ƴan uwa insha Allah sun fahimci duk abun da yake tafiya a wannan mako inda akwai duk wani tambaya ko kuma akwai duk wani abubuwa muna bukata ƴan uwa su tura ta channel namu na YouTube ko kuma ta Telegram ko kuma ta Facebook ko kuma ta WhatsApp idan Allah ya yarda za a samu lokaci a bada ansa wa duk wanda yayi tambayan nan mun gode sosai kuma Allah ya sa ka muku da alheri Allah ya bamu albarka na wannan shiri wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh